أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, wannan channel mai albarka yau ta kawo muku sirri na mallakar mace ko kuma mallakar ubangida ko kuma mallakar dukkanin wanda ake so a mallaka. Kuma wannan mallaka mace za ta iya yi wa namiji, namiji zai iya yi wa mace. Wannan mallaka sirri ne wanda yake mai ƙarfin gaske, saboda sirri ne na yasin. Shi ko sirri na yasin to sirri ne wanda yake lallai yana da ƙarfi. Kuma ita yasin dama ita ce zuciya ta Alkur'ani. To kuma musamman a ce an yi aikinta akan janyo zuciyar mutum, to insha Allah wannan sirri za a ji daɗinsa kuma mujarrabi ne. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun wato sirrorikan mu kala kala idan mun ɗora insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri, ana samun allo a rubuta yasin kafa ɗaya, amma duk munjaye da mi'ara za a buɗa su. Idan an buɗa za a sa sunan wanda ake so a mallaka. Idan an sa wannan suna to za a samu barkono ɗan minci da kuma ainihin hatiful akali. Wani wato turare ne ake ce masa hatiful akali. To su ne ake gaurayawa da wannan barkono ɗan minci, wasu su ce masa tsidugu. In aka haɗa su ake barbaɗawa akan wannan sunan, amma kafin ya bushe ake barbaɗawa. To idan aka gama wannan rubutu shikenan sai a wanke shi. Idan an wanke sai a samu tasa ko tukunya ko dai wani abu da za a iya ɗorawa akan wuta. Shikenan sai a ɗora akan wuta sai a kama karanta yasin. To yasin ɗin ce da ake karantawa babu adadi. Za a yi ta karanta ta ne har sai wannan ruwan ya ƙone. To haka ake wannan aiki tsawon kwana 9. To insha Allah kafin kwana 9 nan, wannan shine adadi wanda yake mafi girma. Amma kafin kwana 9 insha Allah za ka ga yadda shi ainihin wanda aka yi wa ɗin zai kamu da son wanda ya masa. In kuma ya kasance ubangida ne, to shi ma ɗin za ka ga ya kamu da jin wannan, da jinka a jikinsa sosai da sosai. Kuma aiki ne wanda yake lallai mujarrabi ne insha Allah ta'ala. Kuma yana buƙatar da an gama a samu abin yanka mai kyau a yanka. To insha Allahu shikenan an kafe wannan zuciya. Zai tsaya tsayin daka a kanka, ko kuma za ta tsaya sosai akan lamarinka insha Allah ta'ala. Idan Allah ya sa wannan sirri lallai an yi shi, to za a samu jin daɗinsa insha Allah ta'ala. Kuma ana so ne a fara shi a lokacin da tauraruwar Zahra take ainihin wato shahara. A lokacin ake gabatar da wannan aiki insha Allah ta'ala. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci dukkanin lamuranmu. Dukkanin waɗanda suke tare da mu a cikin wannan gida, Allah ya biya dukkanin buƙatunsu. Waɗanda suke harkoki na kasuwanci da wanda suke cikin wasu damuwoyi, gaba ɗaya Allah ya ɗauke musu dukkanin damuwoyinsu. Allah kuma ya ƙara mana fatahi gaba ɗaya. Kuma muna jin daɗin kasancewarku tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Allah ya ƙara fatahi. Amin summa amin.